ba wanda zai iya zuwa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo. Shi kuma wannan mu'jizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanzu muka dauki tsaga wata a iya tsaga wata kawai manzon Allah sai da yayi mu'jiza sama da guda 25. ba mu'jiza ɗaya bace, a gurguje babu lokacin da zamu dauko su mu tafsilin su, amma in ka kalli tsaga wata kawai na farko da rana ne ba da daddare ba. Annabi ya ce rana ta tafi, tafiyar rana mecece mu'jiza ce. Annabi ya ce rana ta wata ya zo, kaga dare ya zo kenan, zuwan dare mu'jiza ce. Wata ya zo ya zama dan kamar daren 15 shi ma mu'jiza ce. Sannan wata, malaman geography sun sani wata ya ninka duniya girma akalla sau miliyan 11. Sau miliyan 11 ya ninka duniya girma. To sai ka tambaya, watan ne ya zama karami ya shigo duniyar ko duniyar ce ta ƙara girma watan ya shigo? Sai ka ce kawai zuwa ya, saboda manzon Allah ya kira shi. Shi in annabi ya kira kawai zuwa ake, kuma ta yaya ne an zo kawai. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum. In annabi ya kira kawai zuwa ake. Wannan mu'jizan manzon Allah ce. Na farko watan ya zo, bayan watan ya zo ika tarbata sa'atu wa shaqqal qamar, watan ya tsage ya biyo ta cikin manzon Allah, sannan watan yayi magana.